An tambayi Dr. Bashir Aliyu Umar cewa mutum ne ya tura wa matarsa saki ta WhatsApp, amma kuma yana turawa sai ya goge. Sai dai kuma ita matar tana amfani da GB WhatsApp ne. Kuma an san cewa GB WhatsApp ko da ka goge wanda yake amfani da shi zai ga saƙon da ka goge. To shin me hukuncin aurensu? Ta saku ko kuma bata saku ba? Ga amsar da malam ya bayar kamar haka. Mutum ne ya rubuta wa matarsa saki ya tura mata ta WhatsApp, to sai ya goge. Ita ko matar tana irin GB WhatsApp ne, GB WhatsApp tana irin GB WhatsApp wanda ko mutum ya goge yana iya ganin abin da ya rubuta, to sai ta bude sai ta gani, to shi kuma ya goge. Malam dan Allah menene hukunci? To fa to ai tun da ya riga ya tura mata a'a in ma a ɗauka ma ya tura mata bata gani ba, sai daga baya ya zo ya goge ko ya goge, da ya ce ya goge a dama yana bayar da goge ma kowa ko yana ba da dama goge mun ko goge ma kowa ko, to ya zaɓi goge ma kowa har ita kenan. To amma wannan ba zai kore akan cewa ta gani ba, ba zai kore akan cewa yayin da ya goge ta riga ta gani. Saboda haka tunda da ya riga ya tura ai saki ya kuma har ta zo ta gani, saki ya riga ya wannan shine abin da ya bayyana a gare. Idan mutum ya riga ya rubuta saki din, wannan fa duk akan cewar ya rubuta yana taraddudi ne, ya rubuta yana taraddudi ko ya sakin ko kare. Kun san shi saki, idan mutum ya rubuta saki a mazhabar Malik, in ya rubuta saki ya yi azama akan cewa saki ne, ko ya je wajenta ko bai je wajenta ba saki ya in dai ya rubuta da azama. Amma in ya rubuta ya ce zai rubuta amma zai yi shawara, ba zai rubuta zai yi shawara ya gani ko ya sake ta ko kai ya sake ta, to shine sai ta gani. To ai kaga yayin da ya zamanto cewar har ya riga ya tura mata, ai kaga ya yanke, ya riga ya yanke. Saboda haka duk wannan tafsilin bai taso ba, in dai ya tura mata ya riga ya yanke, saki ya riga ya